Maza mutanenmu, wannan shi ake kira sandan Buhari daga Queen Sadi Skin Care Company. Wannan product da kuke kallo product ne wanda muka sarrafa shi musamman saboda ma'aurata. Na farko yana maganin sanyi, yana maganin katsala, yana maganin kankancin gaba, sannan yana sa idan kai rogon namiji ne baka kuzari fiye da yadda baka tsammani. Mutane da dama sun sha maganin nan kuma sai dai su zo su ce mana thank you, they are not regretting buying it or using it. So idan kai namiji ne mai irin fuskantar wannan problem, me kake jira? Ka zo nan gurin Queen Sadi Skin Care a garin Kano, ka buga garin Gami Complex Floor 2 number 19D. Ko kai chatting din mu a WhatsApp da wannan number na jikin screen mai 0810298545. Idan ka kira ba zai shiga ba WhatsApp kawai, sai mun ji ku maza mutanen mu, in ba ku ba gari ku sha, mu ma mu ji daɗi kamar yadda kuma kuna jin daɗi. In ba ku daɗe nan ba ma jin daɗi.